PDP dawo dawo. Dama ba ni canji ba. Kasa muna da bukatar mu kare jin mulkin ki. PDP dawo dawo. Dama ba mu canji ba. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya halarci sallar Juma'a a masallacin Juma'a da ke Locust Tudun Wada a garin Gusau. Gwamnan ya kuma karbi ɗaurin aure a masallacin bayan kammala sallar ta Juma'a. Limamin masallacin Juma'ar da ke Locust ya nuna matukar farin cikinsa bisa zuwan mai daraja gwamna a masallacin karo na biyu. Ya kuma gabatar da korafinsu ga mai daraja gwamna na gyaran masallacin domin faɗaɗa shi. Duba da irin ɗimbin al'ummar da ke halartar sallar Juma'a a masallacin. A lokacin da yake mayar da nasa jawabin, gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi godiya ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya dangane da irin addu'o'in fatan alkhairi da suke yi wa gwamnatin jihar don samun ci gaban zaman lafiya a jihar baki ɗaya. Yau gani a wannan masallaci da lokacin da albarka wanda kuma mun yi sallah tare da al'umma baki daya da fatan Allah ba mu da wannan ibada da muka yi. Na biyu ina ƙara godiya da irin gudunmuwa da ake ba mu a kowane lokaci da irin addu'o'i da ake mana na samun ci gaba da kuma zaman lafiya a wannan jiha tamu. Muna godiya Allah sa ka da ina ƙara roƙon al'umma da mu tashi da addu'a mu ci gaba da addu'a duk wannan matsalolin da ke fuskanta na rashin tsaro da makamantansu idan muka koma ma Allah na imani Allah zai kara shiga cikin wannan al'amura namu kuma a ƙara mana addu'a mu shugabannin akan cewa Allah ya ba mu iko a kowane lokaci mu yi abubuwa fuskan gaskiya fuskan amana saboda haka ina ƙara godiya Allah ya saka da dare. Assalamu alaikum. Mudassir Umar 40 Rescue TV.